a cikin wannan gidan TV mai albarka na Musbahu Kano TV, wanda muke kawo muku shirye-shiryenmu a kore yaushe. Kuna ganin mu da baki daban-daban. A yau akwai babban bakonmu wanda ya tako shi ma daga nesa har ya tako zo cikin wannan gidan TV, wanda za mu dan tattauna da shi akan harkokin wasanni wato na gargajiya mu hada da na bature judo. Wato wanda muke tare da shi ma ya shahara akan bangaren wannan wasanni. Akwai wasa da ake kira judo ko kawa, wanda idan ba ku manta ba wannan bawan Allah nan kusa akwai wasansa wanda suka buga da shi da Aibo, wato sarkin yan kokawa ko mu ce galadimin yan kokawa na jihar na kasar Nijar, wanda bakonmu barkanka da zuwa. Sai ka daga mu da ka bakonmu ba sa jin ka sosai. To masu kallon mu za su so su ji da wa muke tare a wannan fili tukunna. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Mahmud Salisu, wanda aka fi kira da Mahmud Pitet. Mahmud Pitet, fannin da alama fa na ga masu kallo fa suna ta karo kunne su ji da suke muryarka ta yi kasa da yawa, ba mu sani ba ko kuma dukan da Aibo kayan da Aibo ma ne yanzu bai suke ka ba mu sani ba. To sunana Mahmud Salisu, wanda aka fi sani da Mahmud Pitet. Na'am. To Mahmud Salisu, mutane sun ji yanzu mun ce a bangaren wannan wasanni naka wanda na dan fara gayawa al'umma, muna so ka ba mu dan takaitaccen tarihin ka musamman a kan bangaren wannan wasanni da na riga na gayawa mutane. Tarihi na dai masha Allah, da farko dai ina yi wa 'yan wannan gida a sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haka umarce da in yi bayani akan tarihi na, to ni dai sunana Mahmud Salisu, wanda ake cewa Mahmud Pitet. Ni dan wasa ne na judo, sannan kuma ina taɓa kokawa ta gargajiya wacce aka sani. Na'am. To taitaccen tarihi na shine wannan wasa mun fara yin shi ne tun daga secondary school muka fara wannan wasa. Muna ta tabawa a hankali har Allah ubangiji ya kai mu ga wannan lokaci da muke ciki. To mun fara ne tun daga ƙasa. Muka tawo muka rarraba da yanzu ne captain na Kano State Judo Team Association. Kuma sannan na je national team na Najeriya ya kai so 5. ina zuwa national team na Najeriya a takaice. Kana zuwa national team na Najeriya misali wanda kake buga wannan wasanni kenan. Abinda zai ja hankalin masu kallon mu da sauraron mu, sun ji ka ce judo kuma sun ji ka ce kokawa. Wai ya kokawa take da judo tukuna? To ita judo wasa ne ake buga shi wanda ake sa riga, kamar irin wasa ne ake buga shi. Kokawa ce amma kamar gargajiya ce, kamar ta Koriya haka ake buga shi, wanda bambancin shi da kokawa, traditional kokawa shi kuma wancan ba a sa riga, sannan shi judo ba a kama kafa, wancan kokawa kuma ta gargajiya ita kuma ana kama kafa, wacce duk gaba ɗaya muna taka rawar gani a ciki. Wanda insha Allahu takaitaccen lokaci zan kawo muku wasanni daban-daban, ko kuma zan zo in yi bayani akan wasanni wanda na wakilci jihar Kano da sauran jihohi gaba ɗaya na Najeriya. Wato Pitet, ka buga wannan wasanni kuma an ji ka tsallako bangaren kowa. Me baka sha'awa da tsallakowa bangaren kokawa? To kamar dai yadda dai zan gaya wa masu saurare, shine shi wasa da nake yi na judo shi na fara. Sanadiyar shugabanni na kwace-kwace na suna koyar da traditional kokawa, na ce to ya kamata ni ma in ga cewa na taka rawar gani a wannan kokawa, tunda duk akwai wasanni da dama kamar festival idan za mu tafi tare muke training da su
wasu abubuwa duk muna yi tare da su, kamar coaches namu kamar coach Hassan ya zama cewa kamar jigo ne namu na kokawa ta judo. Sannan kuma again coach ne shi na kokawar gargajiya. Kamar akwai Aliyu Sallau wanda champion ne shi game da kokawar gargajiya, wanda lokaci a baya ya har takofi ya ci a Nijar. To su ne wa'inda suke bamu training. Sannan ga uwa uba mamman Bashar ɗan Liti wanda uba ne ga wannan sana'a tamu da muke ta judo. Uba ne ga mu, shugaba ne ga mu, shi ne wanda yake tallafa mana ya ga matasa sun kai ga gaci a kowane lokaci. Duk abin da ya ga cewa kana yi da gaske zai encouraging ɗinka, zai jawo ka domin ya ga ka kai ga gaci game da sana'arka da kake yi, game da wasa da kake yi. To gaskiya ya taka rawar gani wurin tallafawa matasa. A kusa-kusan nan mutane za su ga na haska kokawarka da kai da Aibo Hassan, wanda Aibo Hassan kowa ya san fitacce ne a bangaren harkar kokawa ta wasan gargajiya, wanda ana ganin cewa ba kowa bane yake iya kai zarensa ko in ce ya kai tsayinsa ya tsaikonsa ya kai a gurin Aibo Hassan. To amma an ga kai kamar kana kama shi kuna yin wasa, yana haɗa ku kuna yin wasa, baka tunanin cewa dama dai ka kama shi ne kawai ka san bigi ka zai yi, ba za ka iya wani kokari a kansa ba? Ina ai Hausawa suka ce makashin maza maza kan karshe. Aibo Hassan yanda naga mutane suna tsoron su kama shi, ko a kokawar gargajiya ko idan ya zo training namu na judo, saboda shi mutum ne mai hazaka, sannan yana kokarin yin training ba da wasa ba. To ni ma haka kuma naga cewa to ai training din da nake yi yana kusan wuce nasa. To ya za a yi mutane su ringa jin tsoron shi? Kawai sai mutane ne ma suka ban mamaki da suke jin tsoron kama shi. Shine to ni kuma ina ganin cewa to wannan wasan da nake judo tun ina secondary school nake wasan nan shekaru da dama. To yaya za a ce wasan nan interval din shi kaɗan ne bambancin shi da wanda nake yi. To hakan na ga cewa tunda mutane suna tsoron shi, ni bari in zo in ba wa mutane mamaki. Don ba wai iya Aibo Hassan ba, muna kokawa sosai, irin su Mati Sile, duk su Abba Ibrahim, duk muna ɗan tattaɓawa da su, wanda yanzu in Allah ya yarda zan taka wurin gani sosai game da wannan kokawa. A ɓangaren kokawar zan ba su mamaki. To da yawa an ga ko a baya Aibo Hassan ya zo jihar Kano, wanda kuma da yawa an ban manta ba mun ga inda kuke training tare da su, kuke jarraba wannan kokawa da kai da Aibo Hassan. Akalla ba saraba yanzu za a iya cewa kun yi kokawa ta kai 5 ko 6 da Aibo Hassan. Wacce nasara ka taɓa samu akan Aibo, ko kuma Aibo wacce nasara ya samu akan ta? Gaskiya mun yi kokawa da shi ta kusa 100. Shi Aibo Hassan muna kokawa sosai da shi. Kun shekara 3 kuke yin kokawa da shi. Tun ba na iya rintsa hannunsa in kama shi, har yanzu ta kai da ina tsayawa ni kokawa ya kada ni ko na kada shi. Duk da dai kokawar da muke da shi ya fi kada ni, saboda akwai experience na kokawar, wanda ni ma a judo idan muna yin judo da shi ina nuna mai experience na judo. Tunda kana fi karfi a wancan bangaren kenan. To yanzu kuma yanda na zo na tsaya tsayin daka, na ga cewa ni ma me ake cewa karana ya kai tsaye. To shi ne nake so, ba ma Aibo Hassan ba, dukkanin wani dan wasa da yake Najeriya yake kokawar gargajiya, ko kuma yake Nijar ko Senegal ko Ghana, ina ƙara tunatar da shi ya shirya. Kayo shiri kenan. Na yo shiri gaskiya. Ba ma yanzu an ce wai da na gaba ke ganin zurfin ruwa, amma an ga Aibo Hassan kayi da kai kawai yake yi, kuma baka gaya mana kayi nawa Aibo Hassan yawa ba. A gaskiya Aibo Hassan ya kada ni. Ya kada ni kuma ni ma na kada shi. Domin lokacin da muke wasa da shi, ko kuma in ce muke training da shi, shi yake ƙara encouraging ɗina gurin ganin cewa zan iya. Don da gaskiya duk da 'yan kokawa suke zuwa nan jihar Kano muke training tare da su, mamman Bashar ɗan Liti yake mana training gaba ɗaya tare da su, zuciyata ba ta kaiwa da in zo in yi kokawar. Don muna training duk da su
yaya kaka su Adamu Abdu su Adamu duk muna training da su sosai, amma zuciyata bata taba fashewa ba na ga cewa zan iya sai yanzu ganin cewa yanayin mutane yadda naga suna helin din Aibo suna kasa kama shi na ce to ni yaya za a yi in kasa kama Aibo ina kama shi ko yanzu ko ina muka je za a yi kokawa ina kama shi kuma shi ma yana sanin cewa mun yi kokawa da shi. Kun yi kokawa a garin Gaya wacce ita ce ta ƙarshe wacce masu kallo ina ji idan kun kalla za ku ga na zan dan samu wannan kokawa ku kalla wacce suka buga da shi da Aibo a garin Gaya da aka je wani naɗi, amma an ga tun kafin a taka wannan kokawa ta garin Gaya wato an ga fitet kamar a kare yake saboda kwata-kwata ba ka da wani emotion wanda za a ce kana motsi wanda ya kamata kana yin motsin amma ba ka yin yadda ya kamata kana ganin cewa ko Aibo idan ya shigo kada shi za ka yi wanda daga farawa kokowar ina ji a cikin minti ɗaya sai aka ga Aibo ya samu nasara har ya kai ka ƙasa a wannan kokawa. To gaskiya ina ba wa ma 'yan kallo ko kuma in ce wanda suke sauraron mu ina ba su shawara su koma su je ina ga za su iya ganin kokowar nan a YouTube na Musbahu Kano Kano YouTube TV Kano. Ina so mutane su je su ɗan dudduba. Za ma su gani ai ga tanan sa musu za su gani. Kokawar nan da aka yi saboda mutane sun yi yawa, mutane kimanin wurin miliyan sun zo kallon kokawa. Sun ki su nutsu saboda kokawar mu ta zo kamar ita ce ta kusan ƙarshe. Sun ki su nutsu su kalli me ake yi. Wanda saboda mutane sun yi kanmu gaba daya ana kuma tsoron kar su zo su kawo wani hargitsi ko kuma ba a san menene a hannun wani ba ya caka wani dan wasa ko wani abu hakan yasa aka tashi da kokawa, amma kokawa bata kai ga faduwa ba. To yanzu kai kana ganin cewa ganin mutanen ne yasa ka kare kenan ka faɗi? Ba wai na kare ba, in suka je suka bibi wannan kokawa za su ga cewa kokawa babu faduwa a ciki babu kai. Ita ai kokawa za ga sai gwiwoyinka ake so gaba ɗaya su kai ga ƙasa ko kuma ka kwanta ko kuma a sashin jikinka na baya ko kuma na wannan kayan dai kala-kala ne, amma in za su duba za su gani cewa kokawa ai babu faduwa. Yanzu dai kana so masu kallo su zama alƙalai kenan. Yawwa masu su duba wannan kokawa wanda suka san kokawa ba kai da kai ake ba kai da ni kawai dai an ba da kisa ne. An ba da kisa ne gurin cewa hargitsin mutane da aka duba cewa za a iya ta hayar da hayaniya a gurin ko kuma hargitsi cikowar mutane sun yi yawan da tunaninmu gaskiya ba mai tunanin mutane za su yi wannan yawan ba, da kokowar ma ba za a iya yin ta a gurin nan ba saboda duk kokowar da za a ga ina yi ba kokowa ba ce wacce za a ga mutane sun zagaye mutane oba, komai yana iya faruwa saboda yanayin tsaro da sauransu. Fitat wani shawara za ka ba matasa akan training su ma da su taso don su na ganin cewa wannan abu ne mai kyau su ma su iya shigowa cikin wannan fage? To gaskiya abin da zan gaya wa matasa shine wannan sana'a da muke yi ta jido ko kuma in ce ta kokawa da Hausa ta taimake mu ta kai mu da nasara a rayuwa. Ya kamata matasa ko ba don lafiyar jikinka ba za ka iya yin kokawa ko jido domin ta zama cewa ita ce harkar ka ta abinci ta neman abinci, saboda ita rayuwa da ake gani dole ya kasance cewa sai mutane sun lura sun iya kama wata sana'a wacce za ta kai su ga gaci, saboda yanayin rayuwa yanzu da aka tsinci kai a duniya gaba daya sai ya zama cewa kana da abin da za ka rike a hannu. Kokawar nan ta kai ni ga gaci da ina iya biya wa wani makaranta ko kuma kannena ina iya sponsorin ɗinsu to wani abu da ya fi ƙarfin su. To gaskiya wannan kokawar da muke ta taimake ni sosai wurin ganin sana'a ta ce ina karɓar salari na wannan kokawa da nake ta jido, kuma wancan kokawa da nake ta gargajiya tana iya kai ni da nasara. Ina sanin mutane manya-manyan mutane kuma ina samun alheri wanda ban isan ka'ide shi ba. Ina samun nasara a rayuwa game da wannan harka da nake ta kokawa. Ka ce 'yan kokawa su shirya musamman mutanen Nijar, akwai wani shiri da kai wanda kake sha'awa za ka shiga Nijar ɗin ne ka je ka fafata da su ko kuma ya abin yake? Gaskiya sama da shekara 3 na so in danna game da Nijar, Senegal,
Mali, Burkina Faso domin in je in taka rawar gani a wannan guri. Amma Allah subhanahu ta'ala sai dan jinkirce mu saboda lokacin da ko kokawa ta kofi da suke yi, lokacin da za ga an tafi kokawa ta kofi sai na gama tirenin na yunkura zan tafi kokawa sai Najeriya su turo leta cewa zan je in wakilci Najeriya a kokawa ta jido da ake yi, wacce kamar ita ce nake tsayawa tsayin daka na kai ga gaci domin ganin cewa waɗanda suka shuɗa a baya sun kai ga wata nasara, to so nake in yi bitin ɗin nasarar da suka samu domin ka kamo su dai, domin na baya su masu hankalta su kula. Wannan ina ƙara kuma jan hankali ga matasa, ba sai wai wani ya tsaya ma ba. Idan ka sa zuciyarka ɗaya ka ji tsoron Allah ka riƙe amana za ka kai ga gaci. Duk wata rayuwa da za ka yi idan babu amana da haƙuri ba za ka taɓa kaiwa ga nasara ba. To ina ƙara jan hankali ga matasa su yi haƙuri, su yi haƙuri, su yi haƙuri, za su kai ga nasara. Duk abin da ka tafi a hankali a hankali. Ni yanzu nan mutane za su yi mamaki, na kai kusan shekara 20 ina wannan harka. Na kusa shekara 20 ina wannan harka. Game da harkar jido ba wanda a Najeriya zai ce bai san ba, sai dai idan baya kallon jido ta Najeriya ko kuma baya shiga cikin sabgogi na jido. To ko da a ce kana wasa baka kallon jido zai zama cewa kana jin labari. Peter, abu na kusa da na ƙarshe, an ga jido kake yi kuma kamar yadda ka faɗa ka shigo kokowa, ka yi gwagwarmaya da wasu manya daga cikin ɓangaren kokowa. Ko jido ko Peter zai iya gaya wa masu kallo da saurare wani babban ɗan kokowa wanda aka ce ga shi ta taɓa haɗa ku kokowa abinda Aibo wanda kai ka samu nasara a kansa? Akwai mutane da dama kamar Mati Sule wanda ake kiran shi da Mati Guga. Mun sha yin kokawa, mun yi kokawa kamar so 3 da shi, ya kada ni so 2, na kada shi so 1. Sannan kama Adamu da ake kira da Adamu dai yauwa, mun yi kokawa da shi, mun yi da yake wannan lokacin da muke kokawa ma da shi kamar training muke yi. Ya kada ni, na kada shi. Wani lokaci kuma yakan iya gwada ya gani cewa zan iya kada shi din ma, sai ya tsaya ya gai cewa ya daƙire domin in ga na kai ga nasara. Da yake da duk wannan kokawa da muka yi da kamar sa Adamu ba wai kokawa ce wacce zai yi proud in ce na kada su. To ina sakin jikina ko kuma ina sakin jikina sosai wurin in ga cewa na tsaya tsayin daka domin kar su kada ni. Kana kaiwa wani lokaci su kada ni, wani lokaci ina tsayawa, sai kamar lokacin nan da nake koyi ina so in kai ga gaci, in ga na kai ga nasara, ina tsayawa tsayin daka. Idan dan kokowa muka yi kokowa da shi ya kada ni, ina iya tashi in yunkura ya ƙara kada ni, in yunkura ya ƙara kada ni, har sai na ga cewa na samu wata mafaka wacce idan ya tuwo yunkura zai kada ni ina iya tarewa. To shine duk dai abin da ya haƙuri ne, wanda idan mutum bai yi haƙuri ba zai ga cewa kayan da shi din da ake yi zai iya jin ciwo. Kuma kamar mutane za su ga cewa muna yin kokowar nan muna sakin jiki mu yi kokowar, ba wani abu bane. Duk wani ciwo da kake gani mutane suna ji, shi duk wani wasa akwai hatsari a cikin sa. Tsautsayi zai iya kawowa wani abu ya faru da ku. Gaskiya ne. Sai ka zama da zuciyarka zero man. Haka ne. Ba wani abu da zai same ka idan ba Allah ya kaddara ma. Abubuwa. To masu kallon mu da kana yawan jin tsoro, gaskiya za ka yawan jin ciwo. To muna tare da Peter, kamar yadda kuka ji ya gayo mana tarihinsa da kuma wasanni irin gudunmawar da ya bayar akan bangaren harkar jido da kuma ita kanta kokowa, wanda ya yi gogayya da manya-manyan 'yan kokowa musamman a ƙasar Nijar da wayanda suke shigowa nan Najeriya. Kada kuma ta kuna tare da wannan gidan TV na Kano, ma'ana Musbahu Kano TV kenan, wanda yake kawo muku shirye-shirye daban-daban a bangaren harkar wasan gargajiya a faɗin duniya. A wannan lokaci Peter, me batunka da ƙarshe? Batuna na ƙarshe shine ina ƙara jan hankalin kamfanin nika da 'yan kasuwa akan su tsaya tsayin daka su ga cewa sun taimaki matasa. Yanda kamar yanzu gaskiya me zan iya cewa mutum 1, 2 zuwa 3 da suke taimako na a rayuwar
wasannin na na kai ga gaci. Na ɗaya dai gwamnati, saboda gaskiya gwamnati ta taka rawar gani tun tana kai ni wasa bana ci har ana iya kai ni wasa in ci, wanda gaskiya yanzu kaman a Kano state champion ne ni, ba wai ina proud ba. Zai wuya a je wasa wanda ban samu nasara ba, wanda wasa na ƙarshe ma yanzu da na je na samu gold medal guda ɗaya, na samu kuma silver guda ɗaya, wanda shine wasan da na je wa jihar Kano na ƙarshe. Ina godiya da dukkanin shugabanni da suke jihar Kano, daga gwamna zuwa chairman na sport commission zuwa directors. Ina godiya inda suke ba mu haɗin kai, suke ba mu gudunmawa wurin mun kai ga nasara. Muna godiya sosai. Sannan in ban manta ba, akwai mai gidana wanda ake kiransa da DBD, za ku san sa, ana kiransa da DBD. Gaskiya yana taimako na sosai, saboda akwai wasanni da nake zuwa wanda yana taimako na. Ko da jihar Kano ta ba da gudunmawa na sponsor dina, yana iya kira na daga gefe ya mun wani alheri wanda yake ƙara mun ƙarfin gwiwa. Sannan akwai mai gida na Abdul Ahmad mai kwashewa, shi ma yana taka rawar gani, shi ma dai yana baka gudunmawa kan wannan harka ta wannan wasa. Wani national wasa da aka gayyace ni, za a ga cewa ba wai ina tambayarsa bane da dauki wani abu ya bani, a'a yana mun allura wurin ganin na kai da gaci. Gaskiya ina godiya sosai a gare su da sauran al'umma dai gabaki daya. Mamman Bashar Dan Liti, wanda shi uba ne ma a gare mu, sun yana taimakon mu sosai domin ya ga mun kai ga nasara. Yana encouraging mu wurin amfani da kudinsa da shawarwarinsa wurin ya kai ga ganin mun kai ga nasara. Wanda shi ne ciyaman na 'yan dambe da kokawa na ƙasa gabaki daya, wanda shine wanda ya sami cin nasarar ma zaɓe kwanan nan wanda Allah ya bashi. To duka dai masu kallon mu, a yau muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da ni da wato Fitet. Idan wani lokaci yayi, in Allah da zamu ƙara gaito shi cikin wannan gidan TV, in Allah ya soya da kar ku manta Musbahu Kano kuke tare da shi. Muna sai da maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma kamar yadda kuka sani a koda yaushe. Duk wanda yake bukata, in Allah zai kira mu a waya, in Allah da kuma zamu kai masa diyan da yake maganin ulcer mu, in Allah da grade mai kyau duk inda kake, in Allah da zamu tura ma da shi. Duka anan muka kawo wannan karshen wannan shiri da ni da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Mun gode.